duk wadda take da hikima za ta gane cewa aurenta ya fi mata tsada sama da tattalin arzikinta, sama da yawan iliminta, sama da yawan wayewanta, sama da yawan wata idan ta yi aure a nan da take so ta nuna wa mijin ita fa 'yar gidan masu kuɗi ce, ita fa ta yi digiri, ita fa ta je ƙasa kaza, an je da ita kaza, daga baya an dawo an ratse ƙasa kaza, ita da wannan take so ta nuna wa mijin da shi ne zai sa tafi sauran matan waɗanda su local champions ne a nan gida aka aure su. To amana na Khadija babu wani abun da za ki kai na ƙurewa a wannan zamanin ki kai irin yadda na Khadija ta kai a wancan zamanin, saboda ita ƙurewarta ta sa idan ta fito fana na Khadija mata 'yan gari su kullun gidanta yana cike ne da mutane, idan za ta je ɗawafi kowa yakan san na Khadija ta fito, so da mata ne a kewaye da ita saboda tana ba su kuɗi kuma suna koyon nagarta a wurinta, kuma duk wani abu a lokacin in ana magana akan mace da ta yi zarra tunanin Khadija ita ce tun cikin jahiliya, amma ka ta kaskantar da kanta tana auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sallami waɗannan barori, ta sallami waɗannan ma'aikata, ta ce ni zan zauna a ƙarƙashin mijina in yi masa bautar gidan miji.